matuƙar muhimmanci shine babu da yake magana akan abin da ya shafi fatan banda. Insha Allah mun karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya sojoji da planin da ya yi da irin yadda ya tura mutane har suka je suka fuskanci group-group daban-daban har aka je aka shiga garin Makka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya shiga cikin Ka'aba. Inda za mu tashi a warakazar rayatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko? Ina da kamar nan warakazar rayatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil wujud. Sai aka dasa tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani dutse da ake kiran shi wujud. Shi wannan dutsen al-wujud dutse ne wanda a cikin garin Makka yana da tudu ba tudu sosai ba, duk inda ka kullo za ka haifi wannan wajen za ka dasa tuta a kai. Idan aka dasa tuta, dasa tuta yana alamta cewa wannan garin yana ƙarƙashin wannan tuta. Ina ba ta fahimta. Shiyasa za ka samu ko gidajen sarakunan na gargajiya aka ne za a ga tutoci, an je makarantu za a ga, an je fada mai mulki za a ga tutoci. Tutocin su suke alamta mulkin da ake yi a wannan waje. In ka je sakwata ma za ka ga tuta guda biyu da girin girin da ta la'ila da illa can sama. Sarki musulmi yana nan za ka ga tuta tana kaɗa, in baya nan kuma za ka ga ba bisa da alama ce. To da aka kafa inda Masjidil Fath a wani masallaci wanda Annabi ya yi sallah a wajen, sai aka sanya mishi Masjidil Fath. Kuma na hada sannan sai Annabi ya zabura wal muhajiruna wal ansar baina yadayhi wa khalfi. Da muhajiruna da ansar suna gaban gare shi, wasu suna bayan shi, wa haulahu wasu suna gefen shi, hatta dakhala al-masjid, har sai da Annabi ya shiga masallaci. Fa aqbala ila al-hajar, Annabi ya je fuskanci dutsen aswad, hajar al-aswad, fastalamahu sai su bace shi. Kuma dafa bil bayt, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tawafi ya kewaye ɗakin Allah, wa fi yadihi qausun, a hannunsa kuma akwai baka, wa haula al-bayt wa alayhi wa haula al-bayt, haka nan kuma a gefen ɗakin, wa alayhi salasu mi'atin wa sittuna sanaman, akwai gumaka 360 a gefen Ka'aba. Inda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a gefen Ka'aba din, ya rayu a cikin Makka shekara 13, shekara 13 ga gumaka nan, har ya fita ya bar ina ya bar Makka. Yanzu lokaci ya yi da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa annabinsa dama a rusa gumaka. Kun ga da'awa, kowace da'awa tana da farko, tana da tsakiya, tana da ƙarshe. Idan da'awa ta fara da abin da ya kamata a rufe da shi, to ba za ta kai ga gaci ba. Sannan kuma abin da ya kamata kuma a rufe da shi, in ba a rufe da shi ba, nan ma da awa ba za a ci nasara. Kowanne lokaci akwai abin da ya dace a yi na da awa.
kuma shi ya fi cancanta. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya hakura zai yi sallah ya kalli ɗakin Ka'aba. A cikin Ka'aba akwai gumaka, a kewaye da Ka'aba akwai gumaka, amma shi ne ya san ɗaki yake kallo ba gunki. Haka ne ko? Kuma ga gumakan yana kai. Ko kai yanzu ka ga gunki hankalinka zai tashi. Balle kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle kuma alƙiblarsa da yake kallo. Amma tsarin da awa bai hukunta a wannan lokacin da rusa. Ina fata an fahimta. Saboda ita al'ummar ana so a raya ta tayi rayuwa a kan aƙidar tauhidi. Amma Annabi Ibrahim alayhi salam ai shi ne ya zo kawai faja'alahum juzazan illa kabiran lahu. Shi ne ya zo sai wargaza su gaba ɗaya. Ya rusa. To amma shi wannan al'ummar da ya rusa gunkin Allah da ya nufin su tashi a cikin aƙidar tauhidi. Ina ba ta fahimci wannan. Kuma ko da ya rusa suka yi majajjawa suka jefa shi a cikin wuta. Fa'aradu bihi kaidan suka yi nufin makirci gare shi. Sai Allah ya sanya su su ne tabo. Dole Annabi Ibrahim bayan ya fito daga wutar sai ya yi hijira ya bar wannan garin. Ina fata fai inda ya hijira ya bar wannan garin. To kowanne kuma da umarnin Allah. Ina fata fai Annabi Ibrahim bisa umarnin Allah ya rusa guma. Annabi kuma bisa umarnin Allah aka ce ya bar guma kan lokacin rusa su bai yi ba. Ina fata fai da haka yanayin da awa yanayin da ake ciki sai ka ga abin da ya fi dacewa sai a yi amfani da shi a wannan yanayi. Don haka ana iya samun shekaru ana haƙa wani abu ba a samu ba. Kun ga Annabi bai dawo maka ba sai bayan shekara 20. Bai zo ya rusa su ba kai sai bayan shekara 20. Ya yi 13 ya ƙara 7 a Madina. Sannan a ta 8 ya zo ya fito Makka. Kun ga an haɗa an shekara nawa kenan 21. Kun ga musulunci yana nan ana kira da tauhidi amma ba a iya rusa gumaka ba sai bayan shekara 21. To idan Annabi zai yi shekara 21 kafin ya fito Makka to wannan gwanin wa'azi ne kuma a cikin ƙanƙanin lokaci zai ci nasara. Don haka dole ne ya zama da awa tana da long term plan. Long term plan. Kuma ya zama masu da'awar sun san ina suka rusa. Kuma sun san matakan da suke bi sun san inda za su. In hadhihi sabili ad'u ila Allah. Ya ka ce ne. Ala basiratin wadawa. Ana wa manin taba'an. Kuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk wanda yake bin shi ala basira ake tafiya. Don haka komai sai an yi plan an yi tsari. Ba a cin nasara habda ashwa'iyya a hargitse. Ba a cin nasara ba a cika cin nasara. Amma idan aka fahimci addini ana bin addinin to sai Allah ya kawo nasara. Ina ba ta fahimci. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci ga wahaulau a gefen masallacin. Amin sahabai suna gabansa da bayansa da gefensa. Fa'akbala ilal hajar ya fuskanci hajarul aswad fastalamahu ya sumbace shi sun ba ɗafa bilbai sannan ya kewaye ɗakin Ka'aba. Wa fi yadihi qausun a halinsa akwai baka wa haulal bait a kewaye da baitin ɗakin Allah kuma wa alaihi salasu mi'ati
مئة وستون صنما أبي جمعك قريب كودا ستين فجعل يقعنها بالكوس يقع النبي سنيا ينصوكا تدع ونن بكاء ويقول ينعجوا جاء الحق قسكي أتازو وزهك الباقي كريا تلالات تعروش تمرمش إن الباقي لكان زبوكا داما چن كريا مرمش يشيات باتت ياتي مشيش ياتي ينعجوا جاء الحق قسكي أتازو وما يبدئ الباقي كريا ولا تساك بيناب وما يعيد ولا تداوبا yana zungura wal asnamu tatasaqa kuma kan kuma suna faffadowa suna rushewa ala wujuhiha a fuskar su in ya zunguro sai goki ya tahu sai kif sai fashe sai tarwasa haka yake ta yi wa kana tawafuhu ala rahilati tawafin da ya yi kuma ya yi a kan raƙumarsa walam yakun muhriman amma a lokacin bai shiga harami ba yau mai idan a wannan yinin faktasara al-awam sai takaitu a kan labari lamma akmalau lokacin da annabi ya gama da usman ibn talha sai kuma usman dan talha da akhadha minhu miftah al-ka'aba sai annabi ya karɓi makullan ka'aba fa amara biha annabi ya umarni da wa'annan makullan ya ba da umarni ga ka'aba fa futiha sai aka buɗe ya ce ina usman ibn talha shi kuma shi yake riƙe da ka'aba makullan da ya kira sai ya ce to a zo a buɗe ana zuwa sai aka buɗe fa da khala annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki fara'a fiha suwara ya ga hutuna wara'a surata ibrahim ya ga mutumin annabi ibrahim wa isma'il da annabi isma'il yastaqsimani bil azla suna neman raba hukunci da azlam azlam jam'u zulam zulam kuma wasu kifiyoyi ne zaka ce kifiyoyi ne da suke sa aka sa su guda bakwai a cikin ka'aba idan mutum zai tafiya sai ya zo ya nemi sa'a a wajen waɗannan kifiyoyi kifiyoyi ne aka jera su aka sa su karfar amin sandar kifiya kafin a sa ƙarfe sannan kuma kafin a sa gashi kun san ana sa gashi a kifiya don ta sa kifiyar in an harba ta yi seti kada ta kauce dalilin sawa ke to kafin a sa mar ƙarfe domin ana sa ƙarfe don ya daɗa nauyi to kafin a sa ƙarfe kafin a sa gashi to ana kiran wannan ƙida ina ba ta kai su kuma sun raba gida ku suna yin shafi ne da wannan a rayuwar da can malamai ko kuma in ce mutane zamanin jahiliya sun fi damuwa da abin da ya shafi canfe a yi canfe sun fi damuwa kawai su ga an yi canfe to abin da yake faruwa kala uku ne al-istiqsamu bil azlam kala uku na ɗaya kowa yana da nashi abin da yake canfi da shi guda uku a cikinsa domin lokacin ba su san wani tawakkali ba su san wani al-iman bil qadari khairihi wa sharrihi duk ba su sani na mutum da yake jikinsa guda uku ne if'al la taf'al sai kuma wanda yake fara ko kuma na'am ko kuma la ko kuma fara wanda shi ba komai zan yi tafiya in tafi
to in yan kada abun wanda ya tsaya a gaban shi sai ya dauka ina ka ce tafi in ya warware ga tafi shikenan sai ya tafi ya dauki sa in yan kada abun wanda ya tsaya a gaban shi in aka ce la to ba wannan tafiyar sai ba uku ba sai shekara mai zuwa in shekara mai zuwa ta yi sai zo ya sake yi amma ba tafiya to wanda yake ba shi kuma sifir ya bayyana ba rubutu a kai to yana da zaɓi guda biyu ko dai ya sake bugawa har sai ɗaya ya fito in ya buga na'am ya fito sai ya tafi in ya sake bugawa la ya fito to sai ba in ya sake bugawa nan farin ɗin ya fito ya ƙara yi farin ɗin ya fito to yana da dama ko ya tafi ko ya zo ina ba ta fai an ba shi zaɓi kenan kuma ka gunkin uban bai ce ya tafi ba kenan wannan guda uku kenan sai ga shi sun nuna hotunan annabi ibrahim su ma wai suna yin wannan ƙuri'a wanda annabi ibrahim allah ya ce wa kazalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ard ko ba haka ba ne to wai sai ga shi an nuna shi ma yana wannan aiki amma na cikin ka'aba guda bakwai abin da yake ciki a ɗaya guda ɗaya an kibiya ɗaya an sa na ɗayan kibiyar an sa la ɗayan kibiyar an ce binku idan ana so an haifi mutum ana so a tabbatar ɗan zina ne ko ba ɗan zina ba ne to sai dangin sai su tafi idan suka je in aka kaɗa akwai minku to ɗanku ne akwai kuma ɗayan zai fito min gayin kuma na ku ba ne kuma akwai na'am akwai la akwai minku akwai min gayin kuma sannan kuma akwai fari wanda shi kuma ba komai a ciki kamar na wa'ancan sannan kuma akwai akan na ka ce akan to za a biya diya kenan wannan akal din shi ne abinda abdulmuttalib ya yi da ya alkawari cewa ya allah idan ƴaƴana suka kai goma maza to zan yanka ɗaya bayan ya manta allah ba shi ƴaƴa goma sai ko abin ya fito sai ce to a je a yi ƙuri'a sai aka yi ƙuri'a sai ta faɗa a kan abdullahi mahaifin manzon allah sallallahu alaihi wasallam shi ne hankali ya tashi sai aka ce to ya je ya koma ya yi wannan abu ko dai a yi a sake yi a gani ko dai a bashi a yanka abdullahi ko kuma a sa rakuma ya sa goma da aka yi sai ta faɗa kan abdullahi ya sa ashirin ta faɗa kan abdullahi har sai da ya sa ɗari sai akal ya fito to akal na fitowa kenan an yadda kenan a fanshi abdullahi mahaifin manzon allah sallallahu alaihi wasallam da rakuma guda ɗari ina ba ta fahimta to wannan shi ne al-istiqsamu bil aslam to da annabi ya gani sun kawo wai suka sa wai annabi ibrahim da annabi isma'il wai yastaqsimani bil aslam fa qala sai annabi ya ce qatalahumullah allah ya lahace su da yake shari'a ta zo su larabawa ba su da shari'a ba su da annabi ina fata fahimta kai hatta zamanin annabi Dawud kafin Allah ya bashi zabura annabi Dawud alayhi salam zamaninsa da ya shigo
idan mutane sun samu damuwa ko rikici cikin dutse suke zuwa, in suka zo cikin dutse sai su ce ya Allah ga ni da wannan mun yi rikici, in ka san ni ne da gaskiya Allah ka zuro min igiya kam, sai kawai ka ga igiya ta zuro zur daga dutse sai ya kam. Shi kuma wancan ya ce in ni ne da gaskiya a zuro da igiya, tun da in shi ne da ƙarya igiya ba za ta zo ba. Sai wani ya je ranci zinare ɗari na wani ya ce zan mayar ma, haka shekara ana ta rikici ya ce sam shi ya mayar, sam ya ce shi ya riga ya mayar mishi da wannan, haka ce to a tafi wajen igiya. Sai samu ya sami sanda irin karaɗin nan sai fafeta sai zuba zinare ɗin nan cas a ciki sai riƙe, da ya je sai wannan ya ce ya Allah in ka san na ba wani bashin zinare ɗari kuma na ce ya damun da ita bai damun da ita ba, Allah ka zuro min da igiya lama. Sai igiya ta zuro sai ya kama, kun ga ya tabbata yana wajen wanci. Sai aka ce to kawai ka bashi gashin ca ku bari ni ma in kama igiya, sai miƙa wanda ya bashi abinci ya riƙe mun kuma ya bashi kuɗi ya ce ya Allah in ka san wane ya bada aron zinare ɗari kuma wannan zinare ɗarin nan na mayar masa suna hannun shi, Allah ka zuro min da igiya. Sai igiya ta dukkan hawa, sai mutane suka ce to yanzu kenan igiya ma ɗan adam ƙwaƙwalwar ɗan adam za ta yi bitin ɗin wannan, to me ya kamata a yi? Sai annabin ya ce to bari mu roƙi Allah ya sauko mana da littafi da hucce-hucce. Shi ne wa ataina Dawuda Zabura, sai Allah ya saukar da littafin Zabura, sai annabi Dawud yana amfani da shi, da annabi Musa ya zo sai aka ba shi Taurata, annabi Isa kuma aka ba shi mene Inji, da annabi Muhammadu ya zo sallallahu alaihi wasallam, to duk al-istisaru bil azlam kasuwarsu ta ƙare ta rushe kenan, hatta canfe-canfe duk annabi ya rusa su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce banda canji lafiya rata la safara wala kula, duk ya ce waɗannan shirka to duk sai aka daina canji. Amma kuma wa yu'jibuhu alfa'al, fata na gari yana burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanzu ka yi fata na gari, shi fata na gari babu ne amma canfi shi ne abin da idan aka yi zai iya sa mutum ya koma gida, ko kuma bai yi niyyar tafiya ba in an yi canfin ya sa ya yi tafiya, to wannan shi ne canfi musulunci ba ya san shi. Ina ba ta fahimta, to kun ga aka zo kun ga kenan zamanin jahiliya can kowace al'umma tana amfani da irin wannan abu a matsayin hukunci ko, to amma Allah subhanahu wata'ala ya riga saukar da littafi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qatalahumullah, Allah ya la'anci kafiran Quraisha wannan, wallahi ina rantsuwa da Allah in istaqsama biha qat, wasu taɓa neman lallaba al'amura ko hukunci ko fahimtar me zai faru ga waɗannan kibiyoyin ba. Wa amara bishwa, sai annabi ya sa waɗannan hotunan famuhiyar sai aka shafe su, kun ga ba ma gumaka ba ne sura-sura aka yi, sai ce famuhiyar sai aka share su aka goge su, da aka goge a cikin kaba sun ma'ukulika alaihil ba, sai aka rufe kofa annabi na cikin kaba
bari ku ji da mutanen da aka rufe kowa aka rufe kofar annabi yana ciki sallallahu alaihi wasallam wa Usama da Usama ibn Zaid wanda baban shi da bawa ne na ma'aiki ya yantar da shi wa Bilal da kuma Bilal wanda da bawa ne sai na Abubakar ya saye shi ya yantar da shi sai zama annabi da wayannan ya shiga cikin Ka'aba ba Abubakar ba Umar ba Ali ba Usman ba sauran al-baqiyatul ashara duk ba su sai Allah kuma wayannan ya sa annabi ya shiga Ka'aba da su fastaqbala al-jida baya annabi da ya shiga sai fuskanci bangon allazi yuqabilul bab da yake fuskantar kofa Ka'aba ita ce al-qibla aka ne ko to in aka shiga ciki to duk inda annabi ya kalla duk inda ya kalla nan zai sallah dan haka da ya shigo kamar misali ya shigo haka to wannan bangon da yake kallon kofa sai annabi ya fuskance shi sai ya yi sallah na ba ta fahimta da ya fuskanci wannan sai ya yi sallah da ya yi sallah a ciki hatta idza kana bainahu wa bainahu qadru salasati azum sai da ya zama tsakaninsa da jikin bangon zira'i uku kamar kawo hannu haka ɗaya biyu uku ya kusa da wajen kenan to da ya zama tsakaninsa da bangon zira'i uku ne wa kafa sai ya tsaya wa sallah huna sai ya salla a wajen summa dara fil bait sai ya juya a cikin ɗaki wa kabbara fi nawahi ya yi kabbara a dukkan kusurwoyin Ka'aba wa wahada Allah ya kaɗaita Allah summa fata alba sannan ya buɗe ƙofa wa quraishun qad mala'at almasjid sufufan su kuma quraisha sun cika masallaci sahu sahu yanzuruna maza yasna'u bihim suna jira su ji wannan umarni annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayar a kansu فأخذ بعدادتي الباب سيكا وشاورايين قدابيون قوفا قوفا سيكا وشاورايين يكا مناندنا يكا ما وهم تحتهم سوك مصنع قصد يكا كعبا كوية زي إدنزا أهو سيأزود وتتاكا لا سنن أهو أنتقى تتايسام تو sai ya zo su kuma suna kasance faƙala sai ya ce la ilaha illallah babu wani abun bautawa na gaskiya sai Allah wahadahu Allah shi kaɗai yake ƙwallon ƙwal la sharika lahu ba shi da abokin tarayya sadaka wa'ada Allah ya gazgata alƙawarin da ya yi إن الذي فرض عليك الكتاب لرادك إلى معاد نواتك الكعب كنت قال الله يا قزقة الحور sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce sadaqa wa'ada Allah ya gazgata alƙawarin da ya yi wa bawansa Allah ya gazgata wa bawansa alƙawarin da ya yi na mene zai ba shi galaba ko fa in ma nuriyannaka ba'da alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa 'alayka al-bala in mun ga dama nuna maka alƙawarin da muka yi
cewa za ka ci galaba a kansu. In mun ga dama kuma mu ɗauki ranka kafin fatan Makka. Wannan ana so a koya wa Annabi ikhlasi. Ya zama shi damuwarsa Allah ya yarda da shi, ya isar da saƙo Allah ya yarda da shi. Kar ya zama yana da wani buri, ko da ma burin cin nasarar addinin ne. Ban sani ba ko an fahimta. Malamai suka ce suna magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaman tarihi suka ce laqad tarabbaw ala yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta khalat nufusuhum min hazzi anfusihim. Sun samu tarbiya da reno a hannun ma'i har sai da ya zama zuciyoyinsu ba su da buri. Sai suka ce wa hatta an yatahaqqaqa an-nasru ala aydihim. Kai ko da ma cin nasarar ya tabbata a hannunsu, su ba su da wannan buri. Su dai buri kawai addini ya tabbata. Domin Abdulrahman ibn Auf bayan addinin ya tabbata, ƙasa ta yi komai, da ya zo ya shirya wa sahabbai walima, da ya ɗauki abinci ya sa a baki, sai ya fashe da kuka ya tura abinci. Ya ce ina ma shi ma ya mutu zamanin da ma'aiki ke da rai. Shi yana ganin jinkirin nan da aka musu kamar an masa jinkiri ne su cinye duniyarsu kafin su koma ga Allah. Yana jin tsoro kar ya je lahira a ce laqad azhabtu tayyibatikum fi hayatikum dunya. Kunga tarbiyyar da suka samu shi ne komai a yi don Allah, mai Allah yake so a yi to kaza ne. To alaika an tas'a wa laysa alaika idrakun naja. Kai ne ka yi abin da Allah ya ce shi ne wajibinka, amma cin nasara ba wajibinka. Ban sani ba ko an fahimta. Cin nasara ba wajibinka ba ne. Me ye wajibinka? Abinda Allah ya ce kai shi ne wajibi. To suka ce wa hatta an yatahaqqaqa an-nasru ala aydihim. Su sahabbai ko burin ma addinin ma ya tabbata a hannunsu, su ba sa wannan burin. Din sun yi haka kamar sun gajiya ke. Kenan suna jihadin ne don su ci nasara, ba wai don addinin Allah ya ɗaukaka, ba wai don Allah ya yarda da su. Ku duba yadda rayuwarsu take, ku duba yadda tamu take, Allah ya sauya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a ciki, ya ce la ilaha illallah sadaqa wahdahu la sharika la, sadaqa wa'ada wa nasara abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Allah shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya, ya gazgata alkawarin da ya yi, ya taimaki bawansa, shi ne wane? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa a'azza junda, Allah ya ba da izza da ƙarfi da ɗaukaka da buwaya da rinjaye ga sojojinsa. Sannan kuma wa hazama al-ahzaba wahda, duk ƙungiyoyin sojoji da suke son murkushe addini ɗaya bayan ɗaya, sai da Allah ya rusa su shi kaɗai. Kun ga ya tura nasara ga Allah shi kaɗai. Ina fata an fahimta. Duk da cewa kuma aya ta nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun taimake shi. Huwal ladhi ayyadaka bi nasrihi, sai ya ce ne wa bil mu'minin. Da aka yi ana son cin nasara inda aka zo, ko me aka yi, in an ci nasara a abu, to a tura wa Allah nasara. Idan mutane ba su tura wa Allah nasara ba, to sun mutunci. Na sha buga muku misali da wani sahabi
na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a sahara a daji sai wani dan fashi ya kama shi yace yau ka zo ranar kisa ne yau zan kashe yace ka yi hakuri duka ga dukiya ta ka diba amma kar ka kashe zulufin zai ma yawa yace ka ga rijiyar da rijiyar can da waccan duk waccan dukiya ne waccan abinci ne wannan gwalagwalai ba abin da zai yi da wannan abin da kake kai dukiya na yi wa Allah alƙawari in dai duk wanda ya zo yau na kama shi a yau to zai tafi lahira ni ko sai na cika alƙawari ya ce ka yi haƙuri ya ce a ya ce to ba ni na yi sallah na kawai ya ce ma dubu za ka yi yau sai ka tafi lahira da ya yi sallah raka'a biyu ya yi sujjada ya yi wasu addu'o'i hasbunallahu wa ni'mal wakil sau bakwai ya faɗi da idan da sallah ya juyo sai ga mutumin an yanyanka shi gulluwa gulluwa sai kuma ya juyo ya ga wani mutum kuma a kan doki sadauki sai ya ce man an tallaze nasara liyallahu bik Allahu Akbar kun ga kun fahimci abin man an aƙida ta musulunci in dukiya ce sai ce ina ma utitu wa ala ilmi ai mun yi taxes mun tsara mun yi campaign mun yi menene mun bi gida gida to dole mu ci zan ko ba ka ba haka zai ce amma ba za a mai da nasarar gawa ba Allah ne yake ba da komai dan haka kun ga sai yace wa hazamal ahzaba wahda eh in kasa ma ya ci ba Allah ya ce wa maramaita walakin allaha rama kuma Allah ya ce ba ku kashe su ba walakin allaha qatala ku duba baya Abu Huraira yace mutanen da suka taso suka yi ambush suka yi mana kwantan fauna da annabi ya ce uhsuduhum hasda ku jirbe mun su iyakan girbewa Abu Huraira ya ce in ka nufi mutane iyayen da ka dumfara duk wanda kake so ka gama da shi da ka je sai ka ga kan shi ya baɗi kafin ka taɓa kan ya baɗi kaga duk Allah ne ya yi ko to ko menene ka miƙa abin ga Allah idan ka ba da komai godiya ka bayar da Allah ko menene ka bayar da Allah kuma inda mutane suke faɗuwa to dama a babi ne al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi mutum zai yi imani da Allah ba matsala da annabi ba matsala da mala'iku ba matsala da aljanna da waye duk ba matsala amma ka zo al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi a nan gizan ke saka sai ka ga mutum nan da nan in bai faɗa a nan ba kuma zai faɗa a can domin ita imani da kaddara kullum muna cakuɗa da ita in ka tsallake wannan to da wuya ka tsallake wacce wannan imanin shi ya fi wahala shi ya fi wahala to kun ga annabi ya ba da nasarar kawai ga Allah ya ce ala ku ji tsoron Allah ko kuma ku saurara da kyau kullu ma'asarati duk wani abu da ake ji da shi au malin ko kuma wata dukiya au damin ko wani jini da aka zubar fa huwa tahta qadami to yana karkashin kafata na take shi ka tayi wa'annan kafafuwa komai na rusa shi
illa sadadatal ka'aba sai dai yi wa ka'aba hidima wanda suke yi wa ka'aba hidima su ci gaba da wannan hidima wasu kayatal hajj da shayar da alhazai a ci gaba da shayar da su ana annabi ya ce wa qatlal khata'i shibhil amadi da kisa na kuskure bai kama da na ganga shi ne sai ya ce assaut mutum ya rike tsumagiya wal'asa da sanda mutum ya ɗauki tsumagiya ya yi duka sai a mutu duk wanda ya ɗauki wani abu ya yi bugu da shi aka mutu ko ya ɗauki sanda kaga kuskure ne amma ya yi kama da ganga to sai annabi ya ce kofafi ne diya shi wannan za a ba da diya kisa na kuskure abubuwa da yawa ne suke haɗuwa su mai da kisa a ce na kuskure ya zama katulin hata na ɗaya za a lura da mai kabin mutum da mai aka yi bugu abinda aka yi bugun zai iya kisa don ba zai iya ba ɗaya kenan na biyu inda ka buge shi ɗin amma kisa ka buge shi sai a duba a gani sannan kuma irin dukan dagewan da mutum ya yi dagewan da mutum ya yi zai iya kisa misali ko da hannu ne ma amma irin kwanciyar da mutum ya yi ya taso gaba ɗaya ya zabge mutum kuma ya mutu za a duba a ga wannan irin dagewa ya yi duk yana daga cikin kisa na ganga na kuskure ko kuma na ganga to da shi za a yanke hukunci in an tabbatar da kisa qatlul amdi ne to abin da yake kan mutum kawai an kashe shi mutum ya ɗauki bindiga ya yi kisa da shi kamar watan da ya wuce akwai yarinya ɗan makaranta da wata yarinya ta kashe a nan garin sulaja ko ta yi walimar saukan qur'ani kuma ranar tana da azumi a bakinta kuma mahaifiyarta ta aike ita kuma waccan mahaifiyarta ta ce mata kuma ki mata rauni ba sai na miki ta ɗauko ka ta caka mata ta ƙara ba kamar satin can da ya wuce a kano an yi bol wani tim ɗin ya ci wani a turai wani yana ihu wani ya ɗau adda ya datsa shi ya kashe kuma dama ya ce duk wanda ya yi masa ihu zai kashe shi kun ga irin wannan to duka idan an sami kisa wanda yake qatlul amdi su turawa ko kisa kai da gangan ba za a kashe ka ba wai an yi asara wai shi wannan ɗin da ya kashe wancan ya kashe wancan ai gobe in shi ma aka kashe shi ai an rasa rai kenan kun fahimci abu shi kuma Allah ya ce wa lakum fil qisasi hayat nakira kuna da wata irin rayuwa mai daɗin gaske idan aka yi kisasi idan aka zartar da dokar Allah guda ɗaya sakamakon biyayyar da hukuma ta yi wa Allah aka zartar da hukuncin Allah shi kuma Allah sai kame zukatan bayi ya sa musu tsoron hukuncin shi sai ya sa su kuma su daina yin abu wallahi da an sa shari'ar Allah kuma aka zo aka yi ɗaya aka ce za a yi biyu to duk tsoro zai shiga cikin mutane za su haƙura su bari kuma Allah da ikonsa sai Allah ya kawo duk masu laifi sai su ne
sai su dena lokacin da ya riba ya gabatar da na tafi yawo da ya gabatar da shari'a a samfara me ya faru jama'a guba jenge ne da aka kama shi ya saci saniya ta kai 26,000 a lokacin amin lokacin bai wuce 26,000 ba amma saniyar tana da tsada aka yanke hannun shi da aka yanke Allah da ikonsa sai Allah ya canza zukatan mutane inda ake fashi ake abinka ya faɗi ko ka ajiye kaya sai ka tafi ka je ka dawo kuma sai ka same su a wannan amma da siyasa ɗan siyasa suka ci gaba faɗa alaihul amad fa qasas qulubuhum suka yi fatali da shari'a sai Allah ya canza musu mutanen zamfara wallahi ba wani gwari da zai kawar musu da wani abu ko wani sojoji shari'an nan da aka yi fatali da ita ce yanzu take tabbayar su kuma wallahi yanzu a dawo da shari'a a gani ya zama na a yi tuba na gaskiya a ce an dawo da shari'a a jihar Zamfara to Allah zai yaye wannan abin da suke fama da shi amma matukar ba za a bi dokar Allah ai Allah cewa ya yi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha ai an gyara ƙasa daga baya fasadi ya zo ko ba ka bari tun da za a koma a bi Allah ɗin a ƙasƙantar da kai a ce an koma wa Allah to Allah zai kawo zaman lafiya duk wannan bala'in da masifar Allah zai yaye ai wannan jihar ta Niger ita ce ta biyu da ta marawa abin nan baya Morocco Road kafin wannan lokacin dala za ka gani na giya ko ba ka bane shekara 20 da suka wuce za ka ga dalar giya ta yi tsiri ba ka iya ganin amma tun da aka yi wannan Allah ya ji kan kure yanzu sai ka ga yaran da suka taso 'yan shekara 20 ba su san giya giya da idansu ba su sani in aka bi dokar Allah ɗaya in aka bi aka aiwatar da ɗaya sai Allah ya kame ya canja zukatan inna allaha yaqulu bainal mar'i wa qalbi masu ɓarnan sai Allah ya shiga zuciyarsu ya hana su sai ya hana su amma shugabanni ba su gyara ba ba su ji tsoron Allah ba ba su hukunta dokar Allah a kansu da jama'a ba sun buɗe wa kansu ƙofar bala'i da aka saƙonmu ga mutanen zamfara a ɗabbaka shari'ar musulunci kamar yadda aka yi da a gani idan Allah ba zai yaye ai su ma sun shafa a kai kiristan daga plateau suka je tafiya suka je zamfara da suka dawo sai suka ce kiristan zamfara ma ya fi musulman kulato da tsuwa kiristan can a wancan lokaci saboda giyar da ake sha a can har yi zama na jos in za a yi biki a bauchi wanda ake so a gole a yi lalata a yi fitsara a yi shaye-shaye sai a taho jos a zuwa yi saboda nan ne garin da ba shari'a ba za su iya yi a garuruwan arewa nan gaba ɗayan za a yi sai a tafi can a je a gole an gama a dawo Allah ya sawa kamar sun tafi garin da ba Allah ke Allah ya sawa don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani jini ya take shi kisa na kuskure da ya yi kama da na gangan shi ne a yi da tsumagiya ko sar amma da mutum ya ɗauki wuka ya ɗau takwabe ya ɗau bindiga ya ƙana ya fuskanci mutum da ita
wannan kawai katilin amdi babu magarar kuskure annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa yayi duk mutumin da ya dauki makami ya nuna dan uwansa musulmi da makami ba mu bashi kun ga amma in tsumagiya ne an san tsumagiya ba za ta yi kisa sanda ba irin ta fulanin nan ba domin da ba fulatani ya kwanta in ya wulwula to sai gyaran hannuta ko ba aka ba sai gyara sai dai su ne suna bukukuwansu amma nan da nan zai iya kwantar da mutane da yawa da sandan nan tashi in aka yi bugu da sanda sai an duba ina aka buga kuma wanda ta karkarewa aka yi ina fata fahimta to a nan ne ake cewa an yi kisa na kuskure to annabi ya ce fa fihi diya mukhallasatun za a kaurara diya mi'atun min al-ibil rakuma guda 140 minha 40 daga cikin rakuman kuma ba wai ƙanana ba fi buduniha auladuha suna da ƴaƴansu a ciki ka ga ni a takaice ne 140 sannan annabi ya ce ya ma'asharar Quraysh ya ku taron Quraysh إن الله قد أذهب عنكم نخوة الجاهلية الله يا تشري مكو كيشي ده كبيلنتي إلنا الجاهلية وتعظمها ده كما جيجي ده كي بالآباء ده إيال البهري ده إيال بأسو كسايا كان البهري ده إيال ليس الفتى من يقول كان أبي innal fata man yaquluha anaza ko ba ka saurayi da yakai saurayi ba shine zai ce ai ni dan wane ne ai ni baba na kaza a ya fito ya ce shine wani ina fata an fahimta annasu min adam duk mutanen duniya daga annabi adam su ba da jaburi ba kamar yadda wani la'anar nan ba ya bude ya kawo wa adam min turab annabi adam kuma daga turbaya aka halicce shi sun batala hazin aya to sai annabi ya ja wannan aya a lokacin aka saukar mishi da annabi ya shiga sai ya ce bilal ya hau ka'aba ya kira sallah bilal yayi har ya kama ya hau da ya hau ya kira sallah sai wasu suka kalle shi suka ce alam yajid muhammadun ghayra hazal turabi yu'adhin lah yanzu muhammad ya rasa wanda zai kira sallah sai wannan dan baki halkaka kun ga sun yi castigative saboda su kaskantar da shi su rasa wanda zai yi sai wannan dan bakin to da suka yi haka suka faɗa haka sai kawai aya ta sauko ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allah alimun khabir sai kawai annabi ya ba su amsa daga Allah subhanahu wa ta'ala ya ku mutane mun halicce ku daga namiji guda ɗaya da mace guda ɗaya annabi Adam da Hawwa'u ke waja'alnakum muka sanya ku shu'uban jama'a wa qaba'ila da kabilu daban-daban me yasa lita'arafu don ku fahimci juna ku san juna yanzu mu a Najeriya duk mun san kanmu in ka samu wanda yake da ilimi na harsuna na ɗabi'u
da na al'adun mutane a jami'a duk wanda ya gani zai ce dan kaza ne da ganin su da yanayin fatar shi da yanayin cikin shi da kuma zai ce wannan dan gari kaza ne idan kuma ka sami immigration officer duk wani dan baki da ka sani a Afirka in yanzu zai ce wannan dan gari kaza ne da ya zo yana neman kowa zai gane kowa ina fata fahimta to Allah ya yi ne don mu mu fahimci juna in ka je China ko ka je Japan ko Korea sai ka ga mutum dubu kai a wajenta sai ka ga duk irinsu ɗaya ko ba haka ba kai kawai iri ɗaya za ka ga su amma su kuma sun gane juna sun ga kowace ƙabila a gane kowace ƙabila wannan ba aibi ba ne kuma duk waɗanda suke da wani yare su yi ƙoƙari kada su bari wannan harshen ya mutu ina ba ta fahimta shekara biyar da suka wuce a Abu Zaria mun je wani taro an gabatar da abubuwa sai wazirin gwanzo ya tashi ya ce ya gaji wani ƙur'ani yana magana ne a kan da muka rena yaren larabci ya ce to ba ma yaren larabci ba bari ku ci ya ce ya gaji wani ƙur'ani daga wajen kakansa ya ce yadda kakan ya ba shi tun yana yaro ya ce na ga kana da himma ka ajiye wani bai ba baban shi bai ya ba shi to yana riƙe da ƙur'ani sai shekai shekara biyar ba shekara hudu ne ma ya cika shekara hudu sai ga gwamnan kebin nan da yake kai sai turo wani bature aka zo har gida aka samu wazirin gwamna aka ce ka yi ba da wasiƙa daga gwamna bayan gwamna ya kira shi cewa kwanciyar Allah ka ba shi abinda yake so ka ba shi haɗin kai bincike zo yi na ilimi ka ba shi sai yadda shi da kansa yake faɗa ya ce da ya zo baturen da ya zo sai ce na zo neman wani ƙur'ani a wajenka yana da tu ya ce daga ina kan ya ce daga rasha ne da ka zo yi Najeriya ya ce shi bai taɓa ma zuwa Afirka shi abin